lil'asafi shadid da mana na Aisha ta tashi su biyu ta soke ta ce Anas da Abu Sa'id yara ne kanana ku dina gaskata su to kun kuma hadisin Abu Dalib na Abu Sa'id al-Khudri ne wanda shi goma jaruhi ne da riwayar na Aisha. Wani malami aka ce ya ce wani hujja ta kama an kawo ko sahabi daya da ya ce yan masa hadisan Anas na ce Allah sarki sarat musharriqatan wa sirta mugarriban shattana baina musharriqin wa mugarrib a ce na Aisha da isnadin Buhari da Muslim ta ce hadisi ta ce Anas yaro ne ku daina gaskata shi ko kuma malamin hadisi da farin gemu yake cewa akwai Allah jalla tabaraka karya dakiki mai sukar annabi bashi da suna sai zindiki zartan jahannama da shi Allah za kai masa aski ka dafa masa kwalta ya Allahu ya sha cikin tanki dan ya soki ma'aiki yayi ƙarya ga Anas dan Maliki ya ɗau wata kalma mummuna ya jefi ma'aiki shi agunsa sahabban annabi duka sun haɗa baki wai yayi bahasi shi ya gano sun cuci ma'aiki rabbi mun roƙe ka kadda ka bar shi cikin farin ciki dora masa bakin jinin Jafar da ta tsallaka sarki ta ɗe shi ka take nuna mar ayar kamaliki ta ɗe shi ka take nuna mar ayar kamaliki malaman musulunci ya nuna duka ba su da kirki sun boye haƙiƙar addinin a faɗar zindiki ya fi su fahimtar addini duka kaji daƙiƙi amma baya iya jan aya sai yayi mata